In na yi gaba in na waigo kawai sai ma na gaban yi nisa ba. Gashi ina taban ka nura, in na yi gaba in na waigo kawai sai ma na gaban yi komai ba. Waiya haka rayuwa ne, in na yi gaba in na waigo kawai sai ma na gaban yi nisa ba. Da sunan rabbana buwayi mai bana yau da gobe, shi ke daban idan na yayi ta samayi na gobe. Ya Allah kai ka bar ni na bar aikin nan har a gobe. Ka san ni ina da rauni, ka dafa mini ba zan iya ba. Shi ina taimaka ne jalla salati mara karshe gurin jajirtacce na farko. In an yi marace mai inji ni kyautar nan amiko, sannan hikima basira da kwazo duk a haɗin amiko. Allah na san kana yi ba ko da ma ba tambaya ba, wannan girman ka ne. Allahu ka sa sahabbansa har ahalinsa ba zan bari ba. Ka sa mini dukkanin waliyansa sun yi hani da gaba. Irin Tijjani in ya su Jilani dan umma baba. Ina nan kan aƙidar ku har abada ba zan saki ba. Salamu alaika ya wanda rana ba ta nuna gashi. Salamu alaika ya wanda ba a taimar gashi gashi. Salamu alaika ya wanda in ka zo tilas a tashi. Kai annabi da'iman kulli yaumin ba zan bar faɗi ba. Shi